kamar yanzu a ce ha'un tana da digo a sama ko ha ba ta digo ko sai ya ɗauko digon saman nan na ha ya sa shi a ƙasa don ya nuna ha ce saboda ka in ka ga ha mai digo a ƙasa ha ce in mai sama ce ha ƙasan shi ƙasan ba ciki ba fa yanqutu tahta ra misali ra ba ta da digo ko sai ƙasanta wasad ba ta da digo sai ƙasa والطاء قسا والعين ونحو ذلك من المهملات وإن النباس له سيسا قسا شيء وني حكا يكي وني وذكر بعض هؤلاء أن النقط وني كما سنا أمبتن cewa وإن النقط التي تحت السين ودي كي كركشن سين مهملة ودي كي باتا ديغو تكون مبسوطة صفا kun ga shin cha digo nawa ne a sama uku ko amma an yi su kaman duwatsun murhu ko biyu daya a sama ko to in ana so a yi na sin dan a san sin ne ba shin ba sai a yi su mabsuta digo layi daya biyu uku a kasan sin saffan a cikin sahu wallati fawqa shin mu'jama takunu kal athafi amma wanda ke shin sai ta zama kamar duwatsun athafi shine duwatsun da ake sa a samu وذكر بعضهم أو بعض هؤلاء كما سكف آتياكو ومن الناس من يجعل علامة الإهمال ولكم هنا سك علامة الإهمال وتبات الدقو فوق الحروف المهملة سيساتا أكن حرفا وين ديكي مهملة باسو دا دقو كقلامة الظفر قلامة شيني كن سين أمتي يكي ومبا أكيفا كو shi yasa na yanko kafin ya zo ko ya faɗi yawa ban san ko za ku iya gani wannan wannan shine qulama daga qalama na akaifa ko kumba wannan ne kumba ko shine yace wa'yansu mutane suna sa wannan alaman kumban da aka yanke mujda'atan tana kwance ala qafaha tana kwance akan qiyata shine bayan ta ba ciki ba nan batnuha nan qafaha wato akan harafin sin sai saka wannan yau kai me zaka ce yasa alamun me abu kama shi hilal haka yake kwance ko haka yake shi sa bai sa hilal ba dan hilal haka yake wai sai ka sa ta haka akan harafin kamar ce wannan ne harafi sai ka zana wannan a samu alamu nan a sama shine ya nuna cewa wannan harafin muhmal bai da abun nan baka ji tausayin su ba Allah ji kansu